abinda muka faɗa za mu ɗauki maganar al'umma mu kawo ma shugaba kuma ka ɗauki maganar shugaba mu kai ma al'umma. What informs the formation of this group 1313 was born out from our honest desire to continue to advocate for good governance and quality service to humanity and work towards promoting the ideals of how a better society should be. Your Excellency, from the time of formation of this group, we achieved a lot in terms of creating awareness and philanthropic gestures. Among such activities is securing the release of 30 inmates in correctional facilities serving various sentences by paying their fines and charges. We have done it in Kano. Ba abin da ke da muhimmanci da ƙara kawo zaman lafiya da ƙara danƙon zumunci da ƙauna tsakanin al'umma kamar jinƙai. Aiki na jinƙai da tausayi da taimako yana tausasawa ga duk wanda yake cikin kunci wanda ka taimake shi. Shine manufofinku na duba matsalolin jama'a a ɗauke su a kai su ga shugabanni don ƙara inganta fahimta tsakanin shugabanni da al'umma. Wannan aikin jakadancin ba ƙaramin aikin jakadanci ba ne mai muhimmanci tsakanin kowace irin hukuma ko ta gwamnati ko masarauta da al'umma da ake wa jagoranci. Shi ma ɓangare ne na aiki mai muhimmanci da ƙara kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Saboda duk waɗannan ayyuka da kuka ɗauko ayyuka ne masu kyau. Sai gashi kuma shugaban wannan ƙungiya ya yi bayani akan cewa kuna da shawarwari da kuke son ku bayar a kan sha'anin tsaro da sauran abubuwan da ke damu al'umma. To sha'anin tsaro kadai idan aka ɗauke shi aka ba gwamnati shawara ko hukuma ko jami'an tsaro aka yi aiki da wannan shawara ba ƙaramin alheri ba ne.